matashin jarumin da ya kasance wanda aka fi sanin shi a harkar fina-finan Hausa, wanda kuma daga bisani rikide kuma asalin harkar shi wato waƙoƙin gambara wanda ake lakabi da hip hop a turance, wanda ya dinga wallafa manyan waƙoƙi tun da kan dabo corona da kuma waƙar Allah mun tuba. Sai kuma daga bisani suka yi waƙar ni da ke tare da mawaƙan nan na Ghana NT4 wato ta ɓaran Ghana, wato sharan jarumi Adam A Zango da ake lakabi da Prince Zango. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake saduwa da ku a tashar mu ta kan Tudu TV. Ai mun kawo muku takaitaccen bayani dangane jarumi Adam A Zango wato mawaƙin salon gambara kuma jarumi a masana'antar Kannywood Adam A Zango, wanda aka kiyasin cewar waƙar shi ta dabo ta kai challenge na sama da mutum 10,000 a cikin mako biyu kacal. Wato jarumin da ya kasance a masana'antar Kannywood yana shura har ga cewar a waƙoƙin gambara ma kuma jarumi ya kasance fitaccen jarumi ne, domin kuma yana aika masu kyau daban-daban a masana'antar Kannywood, haka zalika kuma da manyan waƙoƙi na salon gambara hip hop, haka zalika kuma yana bidiyon shi high qualitative wato kyamara ta fita kuma aiki yayi kyau. Wato jarumi Adam A Zango wato Prince Zango, wanda kuma yanzu muku da sabuwar kashi mai taken dama share da suka tada mawaki Lilin Baba. Kada dai kuma ta kuna tare mu a tashar kan Tudu TV, za mu ci gaba da kawo muku share labarai akan jarumi Adam A Zango da san jarumin masana'antar Kannywood, haka zalika kuma har da manyan waƙoƙin shi da ya wallafa na salon gambara wato hip hop. Sharan jarumi Adam A Zango kuma mai bada umarni a masana'antar mallakin kamfanin Prince Zango Production, wanda suka yi fim din Gudun Mutuwa da kuma sauran fina-finai a masana'antar Kannywood. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa kan Tudu TV ta ku ci.